abin da ya sauka to Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya kara muku lafiya da jagoranci. Wato Maulana afo duk da yake ba ku taɓa maudu'in ba, amma na so a ce jiya shekaran jiya kun yi bayanai masu tarin yawa wanda kuma sun amfanar da al'umma sosai game da abin da ya shafi ainihin wato wannan matsala ta almajirci. Maulana amma wato bayan da kuka yi sun zakarar da ni da wata magana ko kuma wani abu da ya kamata ya zamanto mahukunta da waɗanda suke da hannu da shuni da wanda ma duk za su iya taimakawa ga sun taimaka ta wannan bangaren Maulana, shi abin da ya shafi ainihin yara ƙanana waɗanda aka kashe iyayensu a Borno da Yobe da Zamfara da Katsina da sauran gurare, wanda waɗannan yara suna nan suna yawo akan titi, su ko malaman ma da za su taimaka musu ma su jawo hannunsu su ba su karatun ma ba su samu, kuma suna yawo kan titi waɗannan yaran, kuma wani yaran a gaban su aka kashe iyayensu, a gaban su aka kashe ainihin dukkan danginsu. Wannan yaran a cikin zukatansu akwai abubuwa marasa kyau wanda idan suka girma da wannan tsari, abin da zai faru nan gaba Maulana, ni a tunanina kamar zai iya ma fin abin da ya faru na Boko Haram ko kuma da ta'addanci masu bada. Maulana wani shawara za ku ba wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wa dama akan yadda za su tallafi wa'innan yaran, ya zama sun inganta rayuwarsu, ya zama abin da zai faru nan gaba bai fi muni akan abin da ke faruwa yanzu ba. So, wata akwai wani abu da ya faru a ƙasar Amerika. Darasi ne muhimmi, duk da yana da ɗan labarin na da shekara ta 1995 ina zato. An duba an ga rate na crime, wato wani mawallafi ina jin Stephen Jean, wani mawallafi free, shi ya kawo wannan misali. An duba an ga rate, watan crime, laifuffuka a Amerika yana da yawa kwarai da gaske. To, ana ta ƙoƙari an ga cewa ga ana kashe kuɗi a harkan tsaro, ana ba mutane ilimi, a mutane suna da aiki, duk abubuwa dai da suna kafar da rashin tsaro. An samar da su, amma kuma rate din rashin crime barnan da kisan mutane da sauransu yana ta ƙara yawa. Sai wanda bincike yake tunanin cewa to bayan shekara 5 ko 6 ko 10, duk da ba dole tsarin magana da kyau, abin zai ƙaru kwarai. To sai aka duba a bayan shekara 5 ya ragu kwarai. Sai ka rasa menene dalili. Da aka zo ana bincike sai aka ga ashe wato yaran da aka haife su aka zubar da su a titi. Lokacin a ƙasar Amerika kafin 1970 akwai doka na ba a yadda cikin shege ba ta a kwanta zubar da ciki ba. To saboda haka mata idan suka haifi ƴaƴan su zubar da su a titi, waɗanda ba a haife su ta hanyar to waɗannan yaran da aka zubar da su a titi su ne shekarunsu a lokacin shekarun ta. Watan shekarun da sun kai shekara 20 da wani abu a daidai wannan lokaci. Don haka sai ya zama ba su sami tarbiyya ba, ba su sami iyayen da suka kula da su ba, don haka sai ɓarna ya yawa ƙwarai. To bayan akwai wasu dokoki wanda ba zan shiga cikin tafsir ɗinsu ba da aka samar a Amerika, sai ya zama yaran da bayan wannan lokacin ba su sami irin wannan matsalan tare da su ba. Abin da nake so in ce a nan, muna ta ƙoƙari ana magance matsalan rashin tsaro da makamanta. Amma abin da muke mantawa musamman masu ɗaukan wanda hukunci yake suke mantawa shine fa yaran nan ba a samar masu nagartacciyar rayuwa a yau ba. Ba su san tausayin iyaye ba, ba su san tausayin ba, ba su san tausayin zumunta ba, rike su an tallafe su ba. To kada mu sa ran ƙarshen tashen hankula da yake faruwa a cikin ƙasarmu a nan kusa. Allah Ubangiji ya kare mu. Da haka magana gaskiya ne 100%, kuma wanda zai ta ƙara abin da zai tabbatar da haka sai mutum yana kewayawa makarantu da na almajirai. Da yawa daga cikin ɗaliban za ka samu iyayensu sun rasu. Iyayen sun rasu a hannun
'yan bindiga da ke shiga ƙauyuka suna ƙona ruwa suna kashe mutane, yaran da suka tsira su zo ba su sami kula da ya kamata a irin camps ɗin da ake aje su sai su wuce, kuma kansu ma 'yan mata da dangin za su fi son su kisu wajen wani malamin alkur'ani kenan sai ya zauna gaba da karatu. A hannun tunin yaƙe da aka yi ta yi a gabas arewa maso gabas na ƙasa da dukkan waɗannan abubuwan dai da yawa sun rasa yansu, wanda kuma dan ba a sa kula kwarai Allah kaɗai ya san abin da zai faru. A taƙaice ba na son nitsawa yawa cikin wannan matsalar, a muhimmin abin da nake so in faɗi kai wanda kuma muke faɗi kullum, wannan yaran ganin su a suna barace-barace dalili na gajiyawa na tattalin arziki da gajiyawa na tsaro da ƙasa. A ba su abin da ya wajaba a ba su na tsaro ya haifar da aka waɗannan matsaloli da wasu matsalan tattalin arziki da ƙasa take ciki ya aka sami wannan matsaloli. Da haka matuƙan ba a je an kula da wannan jani na tsaro da tattalin arziki ba, mutane ba za su daina kwararowa daga ƙauyuka suna shigowa birane. Idan sun shigo birane kada tunanin gida za su je su gina zauna. Ba wani mamaki yaran su da dama daga ciki za su ma yaran titi ne, wanda ke da ƙarfi ya yi sana'a, wanda baya da ƙarfi kuma sai dai kuma fara magana don ya sami abin da zai ce. Don haka da ka faɗi gaskiya ne, dole ne masu hannu da hukumomi da dukkan al'umma haɗa kai gaya za su yi su ceci kansu, domin ceton waɗannan yaran ceton kai ne. Idan ba haka ba, wannan abubuwan da ake gani yanzu muna gani dai yanda ake sa mutum ana kaman rago ko akuya. To wannan abin ba zai iya samun ƙarshe ba matuƙar ba a inganta rayuwar al'umma, an magance wannan matsalolin daga wato su ba. Allah ya taimake mu. Amin Maulana. Alhamdulillahi, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma muna fata Allah ya sa wannan bayanan da kuka yi sun kai kunnen waɗanda ya kamata su ji, su kuma Ubangiji Allah ya ba su damar ainihin yin